mass, and bit. Doro, the chief. I hit. That's mad, you know. Kujira nigga za ta fashe da mun zo Niger za ta fashe dan dai san ban sai za mu tare ai sheke dala sai mun shagala ku yan Niger kowa ya fake oya ya to gayu kaka yan mata na ta son kuɗi kuma gayu ba su a kashe kuɗi shaggon gayin da son kuɗi yan mata dun na ta tungudi wai sai da dala za su murmushi kace mata zo gani ni alhaji ne kuma dan hajiya dan lele ne a wurin hajiya dala da hero gane a Europe cikin kwata zan zubar da naira Allah shi ke bada dala dan adam shi ko sai sheke dala sun ki jinin su gane ni a mota yanzu a jirgi ni nika yawo Allah ji kan hajiya ya kullun ta ma dan ta nasiha shi sabana ta jinkira kadda ka tanko fada ni ne dai zan tara rashin fada bai da nasaba ka ji kara kakka dai tara wani aiki sai babban kwaro shaggon gayun daga geto ne ka ji aikin baban geto ne Allah sarki shi da martaba mu ku bar mu dai ba mu jinkira sarautar gayu da na rika kuma ban wanka sai da sabulu tsuntsu shi ke kamar fira da awaki sai dai su je kasa saurin zuwa bai kamar zuma ai sai da kuɗi za a martaba dan sarki bai kamar fada yan mata wai duk suna jira wai a cikin musu ni ne da martaba kuma sun ce sarki da martaba da na yo zance na martaba duk gudu suke babu mai jira ina dara gobe zangama a cikin Niger zani fitina ko da rarrafe zani yo kafa gaye ka tashi ka nemo dala aryar banza suke jiya gidan rina bashi da kamar zuma barzancan baki da adam na ce komi bai yi Allah shi ke yi tunda ya bar kuma yayi fari har yayi aure ya sai baki kai ka bar tsaki masu ne ni kuma oga ne ni angon Aishatu ne a gabana sai in kun taru ko da kun taru dan zaki bashi kawar zabi ai ka san duk zai watsa su nayi kawar kwari na koye sun gaza kama ni kadda ka shata da ni dan mafiya ma sarki ne ni wallahi mugu ne yan mafiya ma sun sheda ni shi so mugu ne yari ya doki saya ni shi ke min zogi har rabin mata kumce min sa mini layar so ko na tafi sai ki kira dawo to a cikin so ne naga gayu na jaki oh ya oh la mas mina na mass